Bismillahirrahmanirrahim. Ladubban addu'a. Addu'a akwai abin da bawa mai addu'a a wajen Allah yake da buƙatar ya san shi. Abu na farko dai mun sani ba shi yiwuwa idan kana neman Allah ya maka abu kawai ka ɗaga hannu ka fara cewa Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Matakin da ya kamata ka bi domin karɓar addu'a ka shi ne, abu na farko, yi wa Allah kirari. Ana so ka faɗa wa Allah kalmomi masu daɗi da girmamawa da yabo a gare shi, kamar irin su ya hayyu ya qayyum da dai sauransu. Ko da Hausa ka faɗi kalmomi masu daɗi kamar Allah kai ne mai kowa mai komai, kai ka iya ba wanda iya da dai sauransu na yabo. Na biyu, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kai wa manzon Allah salati. Na uku shine mutum ya tabbata abincin da ya ci na halal ne, sannan suturar da ya sa ta halal ce. Na hudu shine juriya da haƙuri. Mutum ya yi ta addu'a kar ya ce nayi Allah bai karɓa ba. Allah yake cewa yana jin kunya bawansa ya ɗaga hannu ya roƙe shi akan abu, ya sauke hannun nan ba tare da ya biya masa bukatunsa ba. Don haka duk addu'ar da kai wa Allah, to Allah ya karɓa. Abin da ya rage maka shine kai juriya, ka kuma yi haƙuri akan wannan addu'a da kake yi, ka kuma yi naci. Lokutan karɓar addu'a. Yana da kyau mai addu'a ya san lokutan da ya kamata ya rinka yi ba ko da yaushe ba don komai ba, so da addu'arsa ta zama karɓaɓɓiya. Daga cikin lokutan da ake yin addu'a Allah ya karɓa shine akwai, na farko, lokacin da mutum yake sujada. Yayin da mutum yake sujada shine lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangijinsa. Don haka duk abin da ya roƙa a wannan lokaci Allah zai karɓa ya biya masa bukatunsa. Na biyu shine bayan tahiyya ta ƙarshe. Mutum yayin da ya gama tahiyyar ƙarshe idan yi addu'a a wannan lokaci shi ma Allah yana karɓa. Na uku, tsakanin kiran sallah da iƙama. Yayin da mai kiran sallah yake kiran sallah kuma kana bin sa har ya gama sannan kai addu'ar da ake yin bayan kiran sallah shine Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. To idan ka roki Allah a wannan lokaci duk abin da ka roki Allah, Allah zai karba kuma zai biya maka bukatunka. Na hudu shine lokacin da ake ruwan sama. Lokacin da ake ruwan sama idan mutum daga hannu ya roƙi Allah, Allah shi ma zai karɓa. Na biyar shine cikin dare. Domin Allah yana saukowa sama ta ɗaya a cikin ƙarshen dare. Yana cewa wa mai neman gafara in gafarta masa, wa mai neman rahama in yi masa, wa mai neman bukata in biya masa. To a wannan lokacin ake so bawa ya tashi bayan ya yi na filfili ko ya karatun ƙur'ani ko ya aikata wani aiki na gari, to ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah kuma zai karɓa a wannan lokacin domin zai biya masa bukatunsa. Na shida shine lokacin da mai azumi ya yi buɗe baki. Yayin da mai azumi ya yi buɗe baki idan yi addu'a shi ma Allah zai karɓa. Allah yana karɓa a wannan lokaci kai tsaye. Na bakwai, daren Lailatul Qadari. Dama daren Lailatul Qadari mun riga mun sani dare ne mai daraja, mai matsayi, mai kima a musulunci, wanda ibada a cikinsa ya fi ibada a cikin watanni 1000. Don haka duk mutumin da Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadari kuma a cikin watan Ramadan, to lallai addu'arsa ta zama karɓaɓɓiya, sai dai jira biyan bukata. Na takwas,
shine lokacin da mutum yake shan ruwan zamzam. Yayin da mutum zai sha ruwan zamzam yayi addu'a, to shi ma Allah zai biya masa bukatunsa, ya karɓi wannan addu'a tashi. Wasu fa'idoji. Akwai wasu fa'idoji da ya kamata mai addu'a ya sani, domin wani lokaci za ka mutum ya ce ya yi ta addu'a amma kuma shiru kake ji, alhali kuma babu addu'ar da za ka yi face Allah ya karɓe ta. To abin da ya kamata mu sani shi ne, abu na farko, yayin da kai addu'a idan Allah ya ga dama zai biya maka bukatunka a wannan lokacin, ma'ana ya biya maka bukatunka a cikin ƙanƙanin lokaci. Na biyu, jinkirin biyan bukata. Idan Allah ya ga dama zai iya jinkirta maka wannan biyan bukatar taka, ma'ana kai ta addu'a sai ka ɗauki tsawon lokaci kana yi sannan biya maka bukatunka, ba wai dan bai karɓa ba. Ya karɓa ɗin, amma lokacin da ya kamata ya baka ne ya ga bai yi ba, da haka sai lokacin da ya dace ya baka wannan abu sai ya baka. Na uku, a tara maka ladanka a lahira. Kana iya kai ta addu'a Allah ya baka abu, sai shi Allah ya duba ya ga cewa kila bai dace ya baka wannan abun ba a duniya, da haka wannan addu'ar da kake yi an karɓa, amma sai a tara maka ladan a lahira. Sai ka je kiyama sai ka tarin lada, ka ce wannan fa a ce addu'ar da kai ta yi ne a duniya, kaga ashe dai ya karɓa, amma ga ladan an tara maka ita a lahira. Abu na hudu, a kawar maka da wani mummunan abu da zai same ka. Kana iya ka yi ta addu'a a tunaninka Allah bai karɓa ba, Allah ya karɓa. Ta yiwu akwai wata mummunan abu da zai same ka ne, to sai Allah, sakamakon wannan addu'a taka, sai Allah ya kawar maka da wannan mummunan abu da zai same ka. To kaga ishe ma Allah ya karɓa. To wannan abubuwan ne ya kamata mu lura da su, kuma mu la'akari da su a takaice kenan daga cikin lokutan da ainihin Allah ke karɓar addu'a. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Domin samun damar shiga zo mu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. A ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darussa da suka shafi harkokin addini. Mun gode.